Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Fatan an yi jama'a lafiya, fatan an wuni lafiya kuma. Yau wani ɗan tsokaci ne akan waya Tecno. Saboda karamar waya ce mai WhatsApp ba. Karamar waya ce mai bitutuwa kuma tana yin WhatsApp. Sai ta wanda bai da halin sayan babbar waya yana iya sayan karamar waya saboda WhatsApp. Sai dai abu na kwamfuta ne sai dai kuma mai gane yana iya gane yadda ake yin WhatsApp da ta gane ta nan. Tecno T90N. Ita ce wannan Tecno karamar Tecno ce karamar gata kuna gani. Ga lambobin kuna gani da kyau a kusa hito. Ga yadda take mai insha Allah za a nuna mutane yadda za su fara amfani da WhatsApp ɗinta. Da yake tana yushi tana kuma tana da wajen da ake aza connection da sauransu. Da wanda ya sani na san ba mutum duk sun sani ba mutane da sun sani da wannan mai. Kuma tashi na tashi nan kwa. Na tashin ta. Mai ta. Mai da take. Da yake hasken yayi yawa amma mutum yana iya gane kun ga take. Shin kana son ka aza connection ko yushi da sauransu sai ka tausa bito na sama. In ka tausa bito na sama ka ga sunan kana gani. Haka ne su. Ka gani. In kai sama nan yushi kenan in kai wannan na connection za ka aza nan. Nan kuma bluetooth. Nan duga sunan dai mai gane waɗannan hasken wayan na ƙara hasken ta da rage hasken ta nan hitila ce da sauransu tana da yanayi kamar taktil ta yanayi sannan kuma kana son ka ga WhatsApp ɗinta kana shiga ne kana ganin WhatsApp ɗinta na ganin hasken yana yawa ne ka ga WhatsApp ɗinta nan wannan wurin gashi nan ina ga kuma tana ɗauka application da dama ne ga WhatsApp ne in ka shiga WhatsApp za ta nuna WhatsApp ga gashi nan kana gani ga yadda WhatsApp ɗinta kuma kana da magana mutane da suna cewa ba a magana da ita sai dai ai message sai da yake mutane ba su san koya ake yin magana ita ba shi yasa suka ce sai dai message amma tana yin magana da yake in ka zo wurin message take wurin ma message mai ka tausa tsakiya ta ka tausa sai ta fara magana gashi nan tana yi mai ba haka nan kai ba sai ka zo message ɗin ne ta kai